No, no, stop, stop, stop writing. Hey, open your motor. Come here, Ikilima. Daura motor. Dan Allah wannan ne suka ji auruwa dan Allah ku aure su. Kamar ya ma aure su ba mu san halin su ba kai za mu. Okay, ita wannan dai sakin wawa ce. Ita kuma wannan ba taba shiga dakin miji ba. Mhm. Wacce sakin wawa? To ga sakin wawa wannan abu sai ka kai baban su ne da zaka aure da su. Ai babban wa uba, uban me ya tafi nema. Babanku ya tafi nema. Dan Allah ku aure su. Ke soraki mai rashin kunya, kake mai dan hali. Ke kuma kake yawo, kake ringa chatin a dakin miji. Yadda za mu aure su. Shine ai dan Allah dan annabi ku yarda kun ji dan Allah ku aure su na kuna da kuɗi kuɗin ka gani kawai kake tunani ba haka bane wallahi ke wa annan in gina ƙaran gwamnati ne kuma jiya yi mai rangwada ke wa za ta ma ke ma jiya mai jiya za ta ma za ku aure sai mu yi tunani za mu yi tunani to zo mu shawara kai ku aure su ku in ga alun wallahi zan ga ku da alun ba ku aure su ba kai dan Allah ku hakuri to na fasa dan Allah ku hakuri kai ku ku dafe ma mutuni ma an ga wannan yau yau